Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Gaskiyar abin da ya haɗa Adam A. Zango da Ummi Rahab a wani tattaunawa da Adam A. Zango ya yi da fans ɗinsa masu kallon fim ɗin farin wata sha kallo. A cikin fans ɗin nasa wani magana ya aka yi cire Ummi Rahab da kuma Diamond Zara wato Zara Muhammad. Hakan Adam A. Zango ya bayyana cewa ya za masa zagi da cece-kuce amma daga baya mutane sun barga sun gane Diamond Zara wanda aka fi sani da Zara Muhammad aure ta yi. Ita ko Ummi Rahab sun riga da sun raba gari. Inda yake cewa shi duk wanda yake karkashin kamfaninsa dole ta abin da ya faɗa masa zai bi. Ita ko Ummi Rahab in ya nuna mata nan can take yi kanta dai yana rawa lokaci yana yi da ita. Hakan ya ja suka raba gari. Ya ce dawo a wani bidiyo da Ummi Rahab da Adam A. Zango har Adam A. Zango yake bayyana cewa shi lokacin da ya dawo da Ummi Rahab cikin masana'antar Kannywood mutane 'yan ƙasa da ba 'yan ƙasa ba kowa zagin sai yake akan ganin da yake wai abubuwan da ya ba daidai ba ne bai sa 'ya'yansa ba amma yana sa 'ya'yan wasu inda Adam A. Zango ya bayyana cikin 'ya'yansa ba wanda bai taɓa yin fim ba. Ita ko Ummi Rahab a cikin sashinta na Instagram akwai wani bayani da ta wallafa akan cewa da ta yi idan Adam A. Zango bai dakatar da bata mata suna da igiya idan duniya ba za ta fito da tona mar asiri kowa da kowa ya ji. Hakan ya sa mutane sun ɗauki wannan magana da ta yi a matsayin kamar wani babban sirri ne a tsakaninsu. To domin kasancewa da wannan labaran namu ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode.